Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Jibrin Fage, wanda kuka fi sani da Prince Amin. Daga wannan tashar taku mai farin jini, wato Smart View TV, madubin al'umma. A cikin wannan shahararren shirin naku mai suna Musha Shagali. To har yau dai ga mu a cikin African Anko Hall dake cikin Shoprite Ado Bayram Hall. Mun zo daukan muku biki. Dan haka ku biyo mu domin ganin yanda shagalin zai kasance. Assalamu alaikum. Sunana Dr. Hassan Abdurrahman. To gaskiya ne, yanzu a cikin wannan bikin, wane ne kai a cikin wannan bikin? Ni ne ango. Gaskiya ne, ka kai ne ango. Duk wanda yake nan kenan, kai ka tara shi a wannan nan kenan. Insha Allah. To yau wane irin farin ciki kake ciki wanda za a ce yau kai ne ranar bikin ka ce har ka zama ango a yau? Ah, wato irin farin cikin da nake da shi ba zan iya quantify din sa ba. Yana da dubun yawa. Sai dai kawai mu ce alhamdulillah, masha Allah. To wani irin fata zaka iya wannan gidan TV na Smart View TV madubin al'umma? Ina muku fata alkhairi. Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a. Amin amin, mun gode. Masu sauraro za su so su sunan ki? Sunana Amina. To a ce Amina, wani irin matsayi ne da ke a cikin wannan wajen bikin? Yau dai ce amarya taron nan. Oke, ke ce amarya, kin gani kowa da yake cikin nan ke cika tara shi kenan. To yanzu wani irin farin ciki kake ciki a wannan rana? Ina cikin farin ciki matuƙa saboda mutane sun halarci wannan taron, kuma Allah ya kawo wannan rana da muka dade muna jira. To gaskiya ne, mun gode. Yanzu wani irin fata da kake yi wannan gidan TV na Smart View TV madubin al'umma? Allah ya ƙara ɗaukaka. To amin amin, mun gode. To yalla ban za a basu kallo, za su so su ji sunanka. Adam Babangida Sale. Na'am? Adam Babangida Sale. Yawwa, to za mu iya tun menene alaƙarka da ango? Abokina ne tun na yarinta, childhood friend. Mun yi makaranta tun secondary school, Jesuwan Hall SSP tare a boarding school. Gaskiya ne, an taso tare, an yi rayuwa tare. To za ka iya nuna mana wani farin ciki kake ciki yau bikin abokinka wanda kuka taso tare da shi? A to, ai rana ce na farin ciki, ai. Wanda aka ce an taso tare kuma irin abu na cigaba ya taso haka, to kaga dole ya yi farin ciki ya yi. To gaskiya ne, mun gode. Wani irin fata za ka yi wannan gidan TV da suka fira da kai yanzu?
muna fatan alheri kuma Allah ya bunkasa gidan timin. To mun gode sai an zo. To masu kallon mu, har yanzu ne muna cikin Shoprite Hall na African Anko. Yanzu muna tare da daya daga cikin kawayen amarya. Hajiya masu kallo za su zo su ji sunan ki. Sunana Amina Dauda, ni sister amarya ce. Okay, ke yan uwa amarya ce kenan. To yau wani irin farin ciki kike ciki na ana daurin auren yan uwarki kuma Aminiya? Gaskiya ba ma san ya zo kwatanta muku irin farin cikin da nake ciki ba, saboda muna raye suna kuma abu ne da muke so. Mu dai fatan mu Allah ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuri'a na gari. Amin amin. To wani irin fata zaki yi wa wannan gidan TV na Smart View TV madubin al'umma? To wannan gidan TV Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara biyan buƙatu kuma. Nagode. To mun gode. Hajiya masu kallo za su zo su ji sunanki. Eh, sunana Amina Abdulaziz. To Hajiya Amina, za mu iya sanin menene alaƙar ki da amarya? Eh, sister ta ce. Okay, ƴar uwarki ce kenan. To wani irin farin ciki ke ciki na yau ana bikin ƴar uwarki? Gaskiya farin cikin da nake ciki bai musantuwa. Ba zan ma iya kamanta kalan farin cikin da nake ciki ba. To wani irin fata za ki iya yi wa wannan gida na Smart View TV? Oke, ina muku fatan alkhairi, Allah ya daɗa haɓaka ku. Amin mun gode. Hajiya masu kallo za su so su da sunanki. Eh, sunana Maryam Garba. Yau Hajiya Maryam, wai menene alaƙar ki tare da amaryar da ake mata biki yau ne? Eh, ni ƙanwata ce. Gaskiya ne, ƙanwata jini ko? To wani irin farin ciki kike ciki na yau ana bikin yayaki? Eh, to ina cikin farin ciki matuƙa da ba zan ma iya misaltawa ba. Gaskiya ne. To wani irin fata zaki yi wa wannan gida na Smart View TV madubin al'umma? To Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya saka da alkhairi. To mun gode. To masu kallon mu, ba sai na ce kawai ba, kun ga dai yanda shagalin bikin ya kasance. Ku dai kawai ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan mu ta Instagram, YouTube da dai sauransu, a Smart View TV madubin al'umma.